Wait, stop scrolling. Do you want to turn small money into a big profit just by importing goods from China, Turkey, and Dubai? Kun taɓa tunanin yaya ake kawo kaya daga ƙasashe daban-daban a nan gida Najeriya kuma a kawo a ci riba? Ko kuwa already kina shigo da kaya amma kina neman ƙarin ilimi? Ko kuwa kina cikin waɗanda ke so su fara kasuwanci amma ba su san ta ina za su fara ba? To albishirinki, wannan page ɗin naki ne. Domin kuwa zan koya maki yadda za ki importing kaya daga ƙasashe daban-daban. I will show you practically step by step yadda za ki ɗauko applications da yadda za ki buɗe su, da yadda za ki nemo trusted suppliers, da yadda za ki siya quality goods at a cheaper price. Sannan kuma zan nuna maki yadda za ki kawo kayan ki safely ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma in kin kawo kaya zan nuna maki yadda za ki advertising kayanki. Even if you are a camera shy, zan koya maki tun daga yadda za ki fara har ki zama boss ɗin kanki. So if you are ready to grow your business, save money and become your own boss, hit the follow button now. Remember, here on Learn with Zaynab, we don't just dream it, we import it.